wanga zuwa min shi shaku ba ka ramadana Mr. Kwalli shalaha ga kuɗi nan ku sha taba ku kan biya ufa wallahi yau akwai ciri ga iyo kuɗi na masu yawa wallahi na yantuwa da Allah zan tsaya mulkin ganawa babu wanda zan asama cin hanci don haka gama Mr. Kwalli na shi ashirin nan lalle ne ashirin ka na gode wallahi doge ya rayu mana hutu haba mijina bai kamata kai saurin yanke wa shawara ba ka ce kai an mai shaida ne don haka wallahi ka shiga wahala kai a ciki ina ranke ke da sai doki kallo a yau ne za a yanke Mr. Kwalli hukuncin kisa don saboda ya karya alkawalin da ya ɗauka don Allah ku sakan ka ce mi wallahi ni ko jin gaban yi wadda kware ko in ji ka ji Mr. Kwalli gai ku gora mai irin hukuncin da za a mai tun yanzu ya san irin hukuncin da za a mai dan bura uba haka za a yi ma wayyo ni mijina wallahi bari in faɗa muku bai da laifin komai kawai mugayen nan sun ce yana da laifi don Allah ku yi musu magana wallahi bai da laifi ko kaɗan don Allah ku yi musu magana shi ɗaya mijina wallahi da an kashe shi sai na zama yadda ba ku zato don Allah kisa wala wanda mutunci ko kaɗan kashi zan baki na ƙware in baki mahaukacin kashi kai kun san ni wuri ban tabbatin amana kuma ko ba zan tabbatin amana kuma wallahi na gane wancan bai da gaskiya ko kaɗan wallahi ƙara shi zami kai biga shi bura uba har ya kai Saudiya to wallahi ga makaryata irin wanga haka daidai a kama musu wallahi cewa yana Mr. Kwalli ya ita da wanga zagin da aka yi mai don haka shi adda gaskiya kuma gaba ɗaya mutane gaban ku an yanke mai hukunci don haka kuna gani da yadda wancan azzalumin ya gangara duniyar lahira wallahi Mr. Kwalli a kwance shi kawai ya ita zargin da aka yi mai